to yau wani zai mamaki ya aka yi na sa wannan hula yau na zo na tsaya ina so yi maganan nan ni bai mun daɗi ne ba kawai. Ana fama da wannan yar yarinya mai wata 3 wanda wani shege a dan banza ya je lalata mata rayuwa. Ashe a kowane ba Allah wanda shi ma yau shekara kusan 4 kenan wani banza shi ma yana ta luwaɗi da shi. Ya je ya tsaya ta luwaɗi da yaro shekara 4 ya bata mishi dubura. Ni dai ba zan yi magana da yawa ba saboda raina yanzu ya riga ya ɓaci, zan iya faɗan wani magana da bai dace a ce ni na faɗa ba, amma shi yaro ya faɗa da bakin shi. Maye ma sunanka? Yawa dan daga murya. Ka ce waye sunanka? Isa. Yawa to ya aka yi me waye ne sunanka, wani anguwa ne kake? Kofan Kaura. To shi kuma mutumin sunan shi wane? Yusuf. Sunan shi Yusuf? Yusuf Adamu. Yana zama a ina ne? Tudun Amba, hayin ruwa. Tudun Amba, hayin ruwa. To ya aka yi? Ina wuce don je gidan kanin babana. Hanyar kofan gidansu shine dai hanyar wucewa na. Sai ga rana ɗaya tare ni. Dan Allah yana dama kullum na wuce na so yin magana amma bai samu yayi ba sai yau. Na game shi ne yana so na da aboki. Sai ya ce ba damuwa ba na sai ne ya ce na makaranta, na ce sai yin dinga zo na ɗaukar rubutu zai dinga ba ni na ilimi. Tuna na sha rubutu sai dinga ji kowane lokaci sai na zo gidansu na rana ɗaya sai dan ne ya kwana da ni. Sai kuma na kuka na ce zan zo gaya mama na, sai ya ce a kan gaya mata ba. Sai ya sake cin dawon ƙarfi rubutu na biyu, na dawo na ƙarfi rubutu na biyu, sai ya ce a ya hau wanda iska wai Maimunatu ita ce mu ci gaba da yi ba damuwa ba, kar kuma yi da kowa sai shi kadai. Ya ce to kuma muna dinga zuwan dai san ji rubutun nan na shan ban yi ilimin ba, san jira yana gidigidi sai na zo tukunan yin sukuni. Mama na manta magana mai san ji maganar ta makanta na takura min ne, ko min dare aka zan hayar wannan ko karfe na ne ba toci aka zan tafi. Yana tafi tukuna yin sukuna ya ce mu shirya da mu je Abuja. Sai ce mishi ba zan iya tafiya ba, sai na gaya mama na sai na yi ciwo. Da na yi ciwo na tashi dai na gana asibiti ne, ciwon ciki. Da na warke kwana biyu na sai na sake ciwo. Shi ta tambaye ni, shi ne nake gaya mata. Sanadiyan gaya mata ma wani aboki na ne na sashi ya min rubutu. Da na sha sai na ji jiki na yi daidai, shi ne na gaya mata. To amma kuma ka ce jini na fita kowane lokaci na dinga jini na zuwa so 5 a wata. Subhanallah. To yanzu ku dan Allah ku dubi wannan wulakanci, ku dubi abin da yana yake ne mai lalata ma wannan rayuwar shi. Mu wallahi zamu bi kadin magana na ma ga maman, bari mu ji naki. Me faɗa mana sunanki? Sunana Gambo Ahmed. Kamar yadda yaro ya faɗi magana haka ya zo ya gaya mu. Tashi na sai na tashi na je na samu soja, sai suka ɗauki wannan yaro Yusuf Adamu. Sun tambaye shi ya amsa da laifin shi ya aikata. Sai suka kai mu A division, muka je gaban DPO. Aka ɗauki statement ɗina, aka ɗauki na yaro. Sai suka tura da mu kotu akan cewa a kama Yusuf Adamu a kai shi police CID a kulle shi. Na fita da yake kes ɗin mun kai sati 2 ba mu ci ba mu sha, ina ta zirga-zirga. Wuce da zan wuce nan sai na ga Yusuf Adamu a kan mashin. Sai raina ya ɓaci, na ce a'a Najeriya kuma an cuce ni, na kai magana an bar kuma mai laifi a gurin. Ina magana kuma a station sai na gansu da lauyoyi 2 suka same mu a wannan court. Suka ce mini Gambo, na ce na'am, ba mun zo mu cutar da ke bane, mun zo ne ki faɗa abinda kika kashe da jinyan yaro da komi za mu biya ki. Sai na buɗe baki na ce ma lauya, ba kuɗi ne damuwa na ba, saboda ba a sayan ɗa da kuɗi, ba na son kuɗi, lafiyan yaro na ne. Ba ku ce mu je test mu gwada ba, ba ku ce komai ba, za ku ce mu faɗa abin da na kashe, shine na ki. Ko sakamakon da na ki ne, an je kotu sai na ga shari'a na 2 satin da aka sa mana muka haɗu, sai na ga Yusuf ɗin Adamu yana min gwalo dai, yana dai gashi nan dai. Shine na ce to bari in zo. Tashin da na yi ko sai na je human right na gaya musu. Na ce ga halin da nake ciki, ban da kuɗin lauya, gashi an cuce ni kuma an ɗauki lauya, alkali ya ce a kulle yaro a police CID, ga yaro yana hudun shi a gari. Shine ina roƙon Allah
ina roƙon dukkan ƙungiyoyi masu ƙwace wa ɗan adam 'yancinsu da gidan rediyo da ƙasa gaba ɗaya a taimaka a ladabtar da shi saboda ya sa wani ya daina yin wa'annan ayyuka. Wannan magana na gaskiya shine mu yanzu za mu bibiyi wannan magana, kuma ni in Allah yadda ko da kudin jikina ne zan ɗauki nauyin wannan yaron in tabbatar da cewa an ji an gano menene ya faru da shi. Amma ina tabbatar muku da wannan magana cewa wannan yaro ba za mu kyale shi ba. In Allah ya yarda sai mun kwato yancinmu a gurinsu. Kuma wannan abu da suke yi, idan ba mun tashi ba, kai ma in ba ka tashi ba, kowa ba ya tashi ba, wata rana gidanka zai shiga. Wallahi mu tashi, wallahi mu tashi. Ni dai na faɗa muku wannan bidiyo na farko kenan, kuma Allah yarda mun rinka bibiyan maganar nan kenan. Ba wanda ya isa ya sweeping wannan magana ya sashi under the carpet. We will not allow this. I'm telling you this between man and God that we will never allow this, insha Allah.